Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi zan nuna muku yadda za ku goge history na abin da kuka duba a YouTube. So wannan abin yana da matukar muhimmanci sosai, kasancewar yawanci wani zai karɓi wayarka in ya duba YouTube zai ga search history, abubuwan da kai sacin a YouTube, wani baya so a ga wannan. Kuma tsakani da Allah wannan privacy ne ma wanda bai kamata a ce kowa ne zai gani ba. So akwai yanda ake goge wannan search history ta yanda da zarar ka duba abin da zaka duba zaka goge shi ba tare da wani in ya karɓo ka zai gani ba. Kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ina so ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su ce ku. Sannan ina mai tallata muku wata sabuwar channel ɗinmu wadda ita ma tana kawo bidiyoyi masu amfani irin waɗannan. Idan ba ku samu bidiyo a wannan bidiyon a wannan channel ɗin nawa ba, za ku iya duba wannan channel ɗin domin ku samu bidiyon da kuke nema. Sunan channel ɗin shine Arewa Sunshine. So wannan shine channel ɗin, ina so ku yi subscribing channel ɗin, sannan kuma ku ringa duba ta, akwai bidiyoyi irin nawa da nake sawa a wannan channel ɗin. So farko bari mu shiga cikin YouTube. Zan duba search history na. So wannan su ne duka history na wani abin da na yi searching. So akwai lokacin da ba na so wani ya ga wannan search history ɗin, so za ka iya ka goge su gaba ɗaya su bar kan wato account ɗinka. Abin da ake shi ne can sama hannun dama wajen alamun account ɗinka ko kuma alamun tambarin channel ɗinka, so za ka iya ka taɓa wajen. So idan ka taɓa sai ka yi ƙasa ga settings nan na biyun ƙarshe, sai ka taɓa wajen. So idan ka shiga wajen za ku ga akwai history and privacy daga wajen tsakiya. So wannan history and privacy nan wajen ake shiga, za ka shiga wajen. So idan ka duba abu na biyu shine clear search history. So wannan clear search history nan wajen za ka taba kawai. So idan ka taba shi ga clear search history ga cancel, sai kai clear search history daga ƙasa sai ka taba wajen. So abinda za ka yi na gaba, za ka yi minimizing, za ka kashe tab din da ka bude, sai ka koma cikin YouTube din. Idan ka koma cikin YouTube din, sai ka duba search history naka, za ku ga babu history gaba ɗaya na goge shi. So wannan haka ake kashe search history na YouTube. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani ƙorafi, za ka yi a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa. Sannan idan kana da WhatsApp number ɗina, za ka yi magana ta WhatsApp, zan baka amsa. Sai an jima.